da wani abu yankin Kebbi State saboda overheating na temperature su ta kai 3,000 da wani abu. Kana ganin mutum ya wuce ko kana shan sigari baka da leta, in dai dan Kebbi ne cikin yankin da ya biyo ka aza sigari ga kai ne wata laita ce saboda babu ma mai gashi garin. Kai ana shiga masallaci ka fito? Ina zuwa tab da gindin masallacin sai ga wannan dan yarinyar. Dan yarinya wani ai dan yaran suna daushe ka burge ni. Ai ko gidan aljanna aka bude zaka shiga, in kaga makiyin ka zai shiga kai dawo ka fada ka tafi wuta. Tabbas na gano gari da ruwa magangari da zanje da ayari guda banda ko dari ka kaya na marmari da cika gona kan gari ba a fari bare a ce koyi za ya kakkafe. Da girgije kashi-kashi ya kwarewa mai fushi ga fara'a har da sashi, ai da rabo ranar rashi kuna ta fi garwashi, ranar kunci zai jike na ruwan